mutum ya ce he wants to date you, then automatically ki san cewa you will be his wife. Abin da nake nufi da yanzu in namiji ce miki ana dating, to sai an ga irin lashe-lashen nan, taɓa-taɓan nan ba a rasa. Bayan da zaki ki sarrafa namiji ba zai taɓa sarrafuwa miki ba. Ke iyayenmu kakanninmu sun kasa sarrafa namiji sai mu. Kuma da kike maganan business kowace na mace ta tashi yanzu za ta ce miki tana da nata business din, and we all know what they are doing at the back. Let's just be frank. Kowa mun san abin da duk muke yi a baya, ba wani business. Ya kamata ki a matsayin na mace ki tashi da kafafunki. In kina da business ɗinki na kanki, me zai ma sa ki nema wani abu a wurin namiji? Babu, cause you have it. Kina da abin, like kina da naki. Hi guys, as you all know, sunana Amir Garba Sanjir, wanda aka fi sani da AG Sanjir. Yau kuma za mu tattauna akan abin da ke faruwa a society namu, wato shine maza suna mai da mata tamkar matayen auren su. What I mean is that samari suna mai da ƴan matansu kamar matan aure, kun fahimta, da dai sauransu. So here with me Khadija Abdullahi Uregi, Fatima Aliyu Dada. So Khadija, bari mu fara da ke. Kin gane wani abu na faruwa yanzu nan, zaki ga saurayi da ya fara soyayya da yarinya, shine yi min kaza, kin gane, dole zai ta bata kuɗi, kin gane, ai ta yi mai abinci, kin fahimta, like ya dauke ta kai ta nan hotel din, menene da su irin, like me ke kawo wannan? Zaki ga saurayi ya mai da yarinya kamar matan auren shi, me ke kawo wannan? Well, ni a nawa ganin kwaɗayi ne, saboda gaskiya akasarin mata yanzu nan muna da kwaɗayi. Kina tare da saurayi ba ni haƙin iyayenki ne su ɗauka nauyinki. Like duk da dai mun san akwai ihsani a soyayya, amma ki dinga kwantar da hankalinki ko ki dinga haƙura har in shi ya so ya baki. Ba a ce karki tambaye shi ba, in kina cikin uzuri ko kuma wani abu zaki iya tambaya, amma ba ko da yaushe bane zai kasance ina son kuɗin anko, I want to eat this, ina son kaza. Gaskiya bai dace ba, ya kamata mata mu rage abin nan. So kun ji ta bakin ita wannan, me ke kawo haka nan a soyayya? Na ga zancen kamar ta dage ne, bari in ƙara yin sallama. Salamu alaikum. Zancen nan da ta yi quite alright, ban yi musu da ita ba, amma definitely in dai har kana son yarinya, bari yanda wannan ɗinmu ya zama yanzu. In namiji na son yarinya, what we'll call dating yanzu is different from abin da muke kira dating a da. Okay, da babbanci dating ne yanzu da nan. Yanzu so in mutum ya ce he wants to date you, then automatically ki san cewa you will be his wife. I don't understand, like. To, abin da nake nufi da yanzu in namiji ce miki ana dating, to sai an ga irin lashe-lashen nan, taɓa-taɓan nan ba a rasa. And then kin ce wannan duty din uba ne yayi ma ƴaƴan shi. Definitely a da in za a zo, iyayen mu suna ba mu labari, in za a zo taɗi akan zo da ɗan leda, ba sai yarinya ta tambaya ba. If you are ready, ma'anan dating mu ne dai black muka dauki dating kamar wani abu, that is zaka 50 to 70% of abubuwan da ya kamata responsibility in yarinya nan kai zaka dinga dauka. Okay, like I thought I see an shafa fati aka biya sadaki sannan wannan zai dawo kanka. To in dai an shafa fatiya ne, dan girman Allah a dinga ba da social distance. In dai har sai an shafa fatiya ne. Okay, yanzu in zan fahimce ki cewa shine idan saurayi na ma yarinya dawainiya, yana mata wasu irin su anko da wasu abubuwa, so is free, zai iya duk taɓe da lashe-lashen kamar da kika faɗi, is free? Ban faɗa ba, get me right. Ba wai ka san me abin nan ko is about personality, is about kuma yadda aka yi bringing up wasu daga gida. Wasu sun tashi a gida ne sun san cewa mata we are vulnerable. Ka gane akwai abin da dole za ka yi mata, kuma mata ko we never run out of needs. Ka gane wani he will just do it for you based on personality, ba lallai sai ya taɓa ka ba. Ka gane wani ne dai, to ka san kowa na da upbringing din shi, kuma kowa na da idea din yanayin rayuwa. But abunda ita malama Khadija ta yi magana akai nan, ta yi magana ne akan cewa maza ba za su je, ai kaman dai yanda nake fahimtar ki kamar kina supporting maza ne. So bari gara in yi magana da bakin ki ƙara fahimtar da ita abin da kika faɗi, kin gane? Okay, kin ga yanzu kamar yadda kika ce in terms of relationship, ni ina tare da saurayina, ko kuma ce saurayina yana tare da ni. Yau in kira shi, babe I need this. Gobe in kira shi, babe I need this. GB, kina ganin he will constantly be giving me everything I need without him doing anything. Ba zai yiwu ba ai. So there is difference between need and wants. Like but yanzu mostly akan yi amfani da want, which definitely an san need ne.
in kana da budurwa sutura kai ba ubanta bane ba fa sutura at least abinda kai ma should look presentable yanda a yau in ta tsaya ka you be proud ko da a ce ba ga budurwance yes budurwa ta ce. And if namiji zai tsaya ya kwantar da hankali shi ya sa ko da a ce ni ban ce kai budurwa ɗaya ba budurwa 3 2 sun isa. Wait, yan mata ɗaya irin like I don't understand. Maza suna da karanci yanzu ka gane. Okay. Ni I'm not siding her. Maza suna da karanci yanzu amma in zaka amfani da fasahan ka in ka san cewa zaka iya kula da mata kaza ne kaza somebody da koda ta yi appearing yau you be like yes this is my girlfriend ko ina you be proud. Okay, so kun dai ji abin da suka faɗi ita malama Khadija tana supporting maza and ita kuma malama Zara tana supporting mata ne. Kun gane that ai kyautatawa na da kyau a soyayya but kyautatawan dai kuma da kika faɗi da ita Khadija take magana akai ba zai yiwu namiji ya kyautata ma mace haka kurin irin kyautatawan da ake yanzu nan kin fahimta ba zai yiwu ba haka kurin sai da wani abu a baya. To ita kuma malama Zara tana magana akan cewa idan za a kyautata din idan ka tabbatar da cewa ba za ka kyautata ba to ka cire hankalinka akan lashe-lashe. To yanzu nan muna so mu san matsala ne kun gane muna so mu san inda matsalan yake kuma a ɗan yi kokari a ɗan sha da matsalan mu muna son a dawo kaman da kin fahimta kun fahimta like idan ana soyayya ba sai an ta taɓe ana lashe-lashe ba a yi hakuri a bari sai an yi aure abin da muke so me zai kawo wannan. Okay, ni a nawa ganin a matsalolin da ake samu har da iyaye cause idan muka duba yanayin da tabbas idan saurayi zai zo wurinki iyayenmu na gaya mana yakan dan zo da leda amma as a responsible parent kaga abu yau yarki ta zo da kaza gobe ta zo da kaza jibi ta zo da kaza ya kamata ke a matsayin mahaifiyarta da kike kusa da ita ko kuma mahaifinta da kake kusa da ita ka tambaya wane ne wannan me miki wannan abun ko da yaushe if he truly loves you kuma yana so irin he wants to go with you fine ya fito amma ba ko da yaushe ba zai mayu bane a zamanin nan da muke ciki a wannan yanayin rayuwa namiji ya miki kaza bi demanding komi a wurin ki babba zai taba yiwa bane. Okay na jike. Okay me yasa ake cewa did somebody da ko a yau zai iya zuwa ya kwankwasa kofan gidanku ya tambaya ko babanki ya gani zai gaishe shi ya tambaya ina mata na. Ke ma karan kanki akwai wanda in kika ganshi kin san cewa wannan dan iska ne. Akwai yan iska akwai muna iskanci akwai muna maganin yan iska akwai muna maganin iskanci akwai yanda zaki ga yadda kika dauki kanki haka za a yi approaching ɗinki zancen na naga you are going deep kamar kina so ki sa zancen home training a ciki fine mata ba wai ki tambaya ba if he is not ready to give you shi ya san dole akwai abin da you must need akwai namijin kuma da in baka tambaye shi ba zai baka ba kin gane in kin lura wannan to ki tambaya in bai baki ba don't force things kuma in dai zamu ga mata yanzu bari ga miki mata ba kaman da ba we are waking up dan sana'an nan siyar da kaza dinnan mu ma fa mun tashi yes mu ma mun tashi no mu ma mun tashi ba mu zauna ba kin gane ba a ce take full responsibility ba kina ji akwai magana da wasu suke cewa okay in dai har zaka ce baban ka yi maka wani abu akwai stage din da na farko kana da kanni kin gane bo ni ba zan ce mace bai kamata ta tashi makanta ba as a girl da kika san kuma mata muna different yanda muke managing abu wata kullun she never runs out of needs so ke ma sai ki san zaki ki calculate rayuwarki ki san irin wa'anda zaki na bi. Okay yanzu dan akwai wasu mata ke suna cewa sun sai da za su sarrafa namiji su ɗauki abu a hannun shi ba tare da ya yi requesting wani abu daga wurin su ba. So ta yaya like kana son fito da sirri na kenan. Yeah, just bring it out saboda ya zama izina a wasu kin gane akwai wasu waɗanda ba su san da wannan abun ba da sun ga namiji sun ga suna bukata abu wurin namiji abin da zai fara zuwa musu a rai su bara kansu ya ba su wannan abu. Ina da hanyoyi as mace me ake kira mace ma ya kamata ki samu hanyoyi da zaki sarrafa shi da zai baki abu da ba sai ma ya buƙaci wani abu a wurin ki ba. Okay yanzu ke kamar yadda na faɗi kenan ke ma kina da hanyoyin da kike sarrafa namiji. A'a
ka abun hannun shi me amfanin a cewa mace mace ai shine macen. so ki dan bamu kaɗan daga ciki kamar ko da yan uwanki su mata da suke gida irin like masu tasowa ba sai sun bada jikinsu ba za su yi amfani da wannan dama. Okay. Na farko zan ƙara maimaitawa yanda kai valuing abinka haka za a yi valuing ɗinka. In kina akwai wani magana da nakan ce irin wannan sai ki ce wa namiji ba kana so bane kana so aiko in ya ce eh ba namijin da zai ce miki a'a ai yana da kyau ka wanke kwano ka gyara shi yadda kai ma gobe idan ka ga shi zai baka sha'awan ka ci abinci da shi. Okay, na gane. Okay, like for tashin farko irin sai a nuna kamar za a bada jiki. Ki nuna za ki bada abu kawai ki yi amfani da maganin nan shi ya san kuma me zai dauka ki da ya ce shi ya san duk yadda zai dauki abin kawai. Bari mu ji ta bakin malama Khadija. Ban yarda da wannan maganin naki ba bayan da zaki ki sarrafa namiji ba zai taba sarrafuwa miki ba ke iyayen mu kakannin mu sun kasa sarrafa namiji sai mu kuma da kike maganan business kowace na mace ta tashi yanzu za ta ce miki tana da nata business din and we all know what they are doing at the back. Let's just be frank. Kowa mun san abin da duk muke yi a baya ba wani business ya kamata ki a matsayin na mace ki tashi da kafafunki in kina da business ɗinki na kanki me zai ma sa ki nema wani abu a wurin namiji babu cause you have it kina da abin like kina da naki yana neman nashi kina neman naki da haka ma shi zai ga value ɗinki zai like you there will be that respect tsakanin ke da shi. Kina da zafin nima yana da zafin nima yau ko ta Allah ya sa Allah ya kaddara kun ya aure ko ya zo bai da shi ke kina da shi da zaki iya daga example da iyayenmu most of us yanzu iyayenmu mata ke ciyar da gida saboda me iyayenmu maza sun sha tafi ciki zaki ga wasu mata 3 2 4 ƴaƴa sun yawa ba za su iya like daukan nau'in dole sai in iyayenmu na da nasu sana'a. Amma batun iyaye ke ciyar da gida.